بمبا ونجيم يا اندالو. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ماذا سننك؟ سودت أبو بكر. سودت أبو بكر زم ميكي واني تنباية كين إيه كرانتا ألفون باون زوا ياو؟ إيه تو كرانتا متي؟ ألفون باون تا ون سا ون جيم ون ها كا ون دال ون زال ون را ون زي شين سين ساد ون داد ون طا ون عين ون غين ون فا ون قاف ون لام ون كيف ون لا ميم ون نون ون واو ون لام ألف همزة ياو. Barka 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 mun gode sosai sosai. Kin yi karanta Fatiha daga farko zuwa ƙarshe? Eh. To karanta miki. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Mun gode sosai wa barakatu. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatu. Me sunanki? Fatima Abubakar. Fatima Abubakar. Ne kashi. Ne kashi. A ce kin ci kashi yau sosai. Bari ina da wani tambaya da zan miki. Dake karanta mana kul wallahu zuwa ƙarshe? Eh, kul wallahu Allahu sama lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Masha Allah, masha Allah. Dake karanta mana tabbace da? Eh, bismillah. Tabbace da abi labin wata ba, ma guna an man wa ma kasaba, sai na rawa za ta la, an ra ta amma ta la dan. Wow, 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 wow. Ninka. Adam Abubakar. Ya ku wazanna. Ya kuwa zanna wa inna zanna wa inna zanna ga dukkan alamun ya manta ka mance ka mance amma zaka iya karanta mana alifin zuwa yau karanta mu alifin ba un jim ye un dalo. Dalin ka tsaya? Babu kari? Babu kari? To mun gode sosai, Allah ya saka dalin. Ka ci naman sallah ko?